kaji na ji kuna magana ruwan Allah so na dan yi shi na ji an ce ruwan nan su yi ɓanna sosai a cikin wannan garin namu ruwa aka lema ruwa ya ruwa a gani dole na kinan zai shi haka da duk haka nan ka ga ai zai to ga gani ya za a yi ka san shi lamari yadda yake na ubangiji ruwa kuma zai ya yawa ya kuma zai ne yawa ai zai amma su ruwan nan na je kai Allah na gyara ma dan aki gar wajajen nan an gwata ta dan dayar dan da an cire ruwa to da an bi zai shi to Allah na je gyara kuma shi dai na magana na dan da ni sosai kuma sai gashi yau ba ga zama gaskiya a ga jawon gashi ya ce sun da ciwon idanu an ga sadal na gani ai ya ma ban mamaki shi iko Allah sai dai hakuri gaskiya ka gani jiya wanda aka yi jiya kamar yau ba kuma yi ka gani gobe na sai ta tana